ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sakonni a duk sanda muka saki sabon film. Jama'a masu kallon mu barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na yau. A yau muna tare da Sadi Mary wanda kuka fi sani da Maryam Sadiq ga account ɗinta kuna i-follow domin ku kalli videos ɗinta zaba da take yin comedies masu daɗi. A yau Maryam muna da tambaya ne guda ɗaya gare ki wanda idan kika amsa ta zan baki wannan waya da take hannuna ga ta nan masu kallo kuna gani Samsung Galaxy S7H. Kin san kuɗin ta ai ko? To ita zan baki idan har kika amsa wannan tambayar ba zan hana ki ba a yanzu nan zan baki ita. Maskalo kuna gani ku zama shaida. Tambaya ce guda ɗaya zan yi wa Maryam idan ta amsa zan bata wannan waya. Kin shirya? Na shirya. Okay. Sadi Mary shin a ina mutuncin ke yake? Lack of good meal. Suna na Muhammadu Buhari. What? A ina idan ke yake? Ah. Ina idan ke yake? Sai ki iya nuna wa ai. Shi lokacin kina yarinya in aka ce ina idan ke yake, ina ke nuna? Ido na? Gashi ko? A ina kunnen ke yake ba sai ki nuna nan ba. To mutuncin ki ma yana jikin ki, shin a ina ke ki nuna mini shi? To masu kallo Sadi Mary ta kasa amsa wannan. Yanzu tambaya ko kuma ce dabara ta rage gama shiga rijiya masu kallo wannan damar ta dawo gare ku idan kuka amsa ku za ku ci wannan gasa Samsung Galaxy S7H. Shin a ina mutuncin ka yake ka amsa mana wannan tambayar domin ka samu wannan gasa? Thank you. 1914.